Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan shiri. Sahabinmu na yau shine Usama bin Zaid, ɗa ga Zaid bin Haritha, wanda muka yi magana a kansa a baya, badadin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Usama ya kasance ɗaya daga cikin ƙananan sahabbai, amma a haka Annabi ya ba shi jagorancin runduna, wanda yake nuna mana yarda da Annabi ya masa da imani da kuma ƙoƙari irin nasa. An haifi Usama ne a Makka, iyayensa Zaid da Ummu Aiman, kuma ya girma a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ɗauke shi tamkar ɗansa. Har ma Annabi yakan ce Usama kamar ɗa yake a wurina, kuma har ma yakan ɗauke shi yana wasa da shi. Usama ya girma cikin musulunci, kuma ya yi yakuna da yawa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar su Hunain a shekara ta 8 bayan hijira, da irin su yaƙin Ta'if, inda ya nuna jarumta da imani. Babban shaharansa kuwa ta kasance ne a ƙarshen watannin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya yi wafati. Annabi ya ba da umarnin haɗa runduna domin kai hari yankin Balka, wani gari a inda yanzu ƙasar Jordan take, wanda take ƙarƙashin daular Rumawa. Yanki ɗaya da inda aka yi yaƙin mota, inda Zaid, baban Usama, da Jafar da Abdullahi bin Rawaha suka yi shahada shekaru 3 da suka gabata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya Usama ya zama shugaban wannan runduna, wanda a cikinta akwai manyan sahabbai kamar su Abubakar, Umar, Usman, Sa'ad da sauransu. A lokacin shi Usama bai wuce shekaru 18 zuwa 19 ba. Sahabbai da yawa sun yi mamakin hakan saboda karancin shekaru na Usama, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai canza shi ba. Har Annabi yake faɗa musu da su masa biyayya, dan shi ma ya cancanci ya jagoranci runduna. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta rashin lafiyarsa ta ƙarshe, yana mai umartar rundunar Usama da su tafi, su fita su tafi. Sun fara tafiya kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, hakan ya tsayar da su. Amma ko bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafatin, sayyidina Abubakar ya tsaya akan umarnin Annabi, duk da wasu sun nemi ya canza Usama, amma ya ce ba zai canza shi ba saboda Annabi ne ya saka shi. Ya umarce su da su tafi. Suka tafi a cikin wannan shekara dai ta 11 bayan hijira. Usama ya jagoranci rundunar cikin kwarewa har suka isa iyakar Rumawa, suka yi ƙananan hare-hare, suka rama wani abu daga cikin abun da ya faru a Muta, kuma suka nuna ƙarfin al'ummar musulunci. Rundunar ta dawo Madina cikin nasara ba tare da rashi da yawa ba a cikinta. Jagorancin Usama a ƙarancin shekaru kuma akan manyan sahabbai ya nuna biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yarda da samari masu imani, da kuma nuna cewa shugabanci abu ne na imani da tsoron Allah, ba iya shekaru ba. A wannan wata na Ramadan, yayin da muke koyawa na ƙasa da mu tarbiyya da haƙuri da kuma dogaro ga Allah, mu tuna da Usama, matashin jagora wanda Annabi ya yarda da shi, kuma ya nuna mana ƙiman mutum ana gwada shi ne da aminci da kuma tsoron Allahnsa, ba iya shekaru ba. Allah ya masa rahama, ya ba wa matasanmu shiriya da ƙarfin imani irin na Usama. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.